kafin ki je ko asibiti ki fara antenatal care ki tabbatar kin kalli wannan bidiyo har ƙarshe da yawancin iyaye mata especially first timers ba su san wani asibiti ne ya kamata a ce sun zaɓa sun yi antenatal care su ba, domin idan ba ki darje kin goge kin zaɓi asibiti mai kyau wajen yin antenatal care ki ba, hakan zai iya affect na lafiyar ki da kuma na jaririn ki, domin da asibitin da kai antenatal care a asibitin ne zaka haihu kuma a kula maka da jaririn ka. Kika yin zaɓin ciwon dare to fa akwai damuwa a gaba. A wannan bidiyo zan nuna muku abubuwan da ya kamata a ce ku lura da shi kafin ku zaɓi asibitin da za ku je awon ciki wato antenatal care a ciki, inda haka ba za a samu matsala especially amare da kuma masu haihuwar fari. A matsayina na pediatric nurse na sha makalin iyaye da dama sun sha wahala saboda rashin zaben asibiti mai kyau wajen yin antenatal nasu. Daga baya zaka kalla an fito da yaron yayi rashin lafiya ko kuma yaro ba oxygen, daga baya yaro ya zo ya kamu da matsala ko wani abu makamancin haka da zai causing regret for life ko wani abu makamancin haka. Sai sa naga ya dace in yi creating wannan bidiyon. So kasance tare da ni har ƙarshe, an ku tabbatar kun yi subscribe na channel namu, kun yi liking, sannan ku share na wannan bidiyo da sauran iyaye. Kafin ki zaɓi asibiti da zaki yi gwaji a ciki, ki tabbatar wannan asibiti ne sananne da kuma kowa yana yaba kokarin su. Inda zaki gano haka ta jin labari from sauran mata da suka je wannan asibitin suka yi haihu ko kuma wani abu makamancin haka. An ki tabbatar wannan asibitin akwai likitoci, suna da likitoci, suna da nurses, suna da pediatric nurses, everything irin as ana iya karɓan haihuwa a wannan asibitin, kuma idan an karɓi haihuwa in yaro ya rashin lafiya za a iya rike jaririnki a wannan asibitin. Yana da matukar muhimmanci ki guji duk wani asibiti da mutane suna korafi a kai ko kuma za su tanki bayan na haifu tukun aka ɗauke ni aka yi fara ina zuwa abin nan saboda asibiti kaza bayi da kaza. To kina notin irin waɗannan abubuwan ya kamata a ce kin lura da shi. An sai abu na gaba da ya kamata ki lura, doctors da kuma nurses da midwife activities ko yadda suke communicating da dai sauransu. Wannan yana da matukar muhimmanci especially in kin san ke mai irin hot temper ko wani abu makamancin haka. Ya kamata ki ji ya yanayin doctors nasu ya suna taimakawa mutane, ba sa kyaran mutum ko kuma su yi mishi uyu ko kuma wasu su ce sun mare abu na. Yawancin mata suna korafi akan zaki kalla ni ai da naje asibiti kaza na especially asibiti kaza nan da na tafi ai na tsinga abin da ta mun gata abin da ta mun ai da na samu dama zan yi kaza. To da kamata ya ta an dirje an gano kin ji labarin wannan asibitin, kin san kallon likitocin da ke ciki, domin in nagartaccen asibiti ne wanda ƙwararru suke aiki, na san ba za a samu mutane da yawa masu irin waɗannan halayyar ba. Abin da za ki duba a asibiti shine emergency care. Shin suna da emergency support team? In suna da shi ko ba su da shi? Ta yadda za ki abubuwan da ya kamata ki lura a nan shine shin idan wani complication ya faru ko wani abu makamancin haka, suna da theater room wanda za su iya shigar da ke a miki aiki cikin gaggawa? In suna da shi to wannan asibitin ya dace ki haifu a wannan wajen. Sai abu na biyu kuma, idan lebon ke zo da damuwa ko da matsala ko wani abu makamancin haka, akwai referral system wanda za a iya ɗaukan ki cikin sauki a ɗauke ki a kai ki asibitin da babba mafi kusa ko kuma wani abu makamancin haka. Idan babu wannan fa hajiya ta ki gudu da wannan yana da matukar muhimmanci. Za ki hawa mata da yawa sun je asibiti kaza da suwa an zo referral system nasu is poor, ne da za ta miki ko ne ma za ku abin, amma if referral system nasu is valid an ku tabbatar da haka to ki rajista da wannan ko kuma ki buke a wannan asibiti. Sai kuma abu na gaba da za ki tambaye su shine kuɗi. Shi asibiti akwai tsada ko ba tsada? Za ki iya in kin je za ki tambaye yadda abin kuɗin rajistar buki na antenatal. In kin san kuɗin buki na antenatal, yanayin gwajin su ya suke gwajin su, suna yarda a yi a waje ko ba sa yarda, ko kuma shin kuɗin gwajin su yana da tsada ko bai tsada? Shin idan kin zo haihuwa bayan kai haihuwan da kin siya akwai abubuwan da ya kamata a ce kin siya? Duka ya kamata a ce kin san da waɗannan. Sai kuma gaskiya asibitin gwamnati ya fi sauki akan asibitin kuɗi, amma kuma in kin fi son asibitin kuɗi za ki iya tafiya na kuɗi, amma idan kin zaɓi asibitin kuɗi zai iya zama mai tsada. In kin zaɓi asibitin gwamnati kuma zai iya zama wuri ne da akwai mutane da yawa sosai. In kin haƙuri ne za ki iya jira kuma ki samu abin da kike buƙata. Sai abin da ya kamata ki lura lokacin da kina zaɓen wannan abubuwan, kamata ya a ce kin lura shin wannan asibiti da za ki je yayin ne nisan shi yake, shin ko da dai za ku iya tafiya ko za ku iya tafiya ba, shin akwai mai a mota ko wani abu makamancin haka da za a iya ɗaukan ki a kai ki kai tsaye.
ko wajen akwai traffic ko wani abu makamancin haka, ko kuma akwai gidan mai da an mai ya ƙara muku ba za ku iya tsayawa ku sha mai a wannan waje. Kuma yayin ne ruwa an waje ne in an yi ruwa da ba za a iya biyo ko wani abu makamancin haka, ki canza asibiti, ki tabbatar asibitin za a iya a tafi smoothly ba tare da an samu matsala ba. Kuma da abin da ya kamata ki lura shine shin asibitin nan ya quality antenatal classes nasu, don wasu asibitin ba su ba da muhimmanci sosai wajen antenatal classes, so especially ke a matsayin ki na first timers kamata a cikin ji asibiti ne wanda ƙwararru suke rarrabe inda ana antenatal class, ana faɗa muku abubuwan da ya kamata ku sani, danger signs na during pregnancy, yadda zaki shirya wa haihuwa, yadda zaki kula jariri bayan haihuwa, everything da za ku yi miki tafi asibitin da ana koyar da irin waɗannan abubuwa. Ko kuma jini asibitin da abin da ya kamata ki duba, amma wannan yawanci ba cika is not most, irin asibitin da suna da support group inda za su ba ku gudumawa sosai in wani damuwa ya tashi ko wani abu, kina da sauran mutane da kuna tare da su za ku iya a ilmantar da junanku ko wani abu makamancin haka, kamar yadda gidan Fred Mama yanzu muna faɗakarwa kuma a matsayin support group muke, da wasu asibitocin suna da nasu support group, in kuma asibitin ki babu support group za ki iya zuwa gida na Fred Mama domin samun shawarwari da ya kamata. Kurakurai da ya kamata a ce kin lura da su ko kuma kada ki aikata su, kada ki bi da kawarki ta je ta haifu a wajen ki ce kina ki je ki haifu a wannan babban kuskure ne. Kada ki ce ke ba za ki je ki registering ko kuma ki booking antenatal na ki fara awon ciki ba, ki ce sai ya kai wata 7. Kada ki haka, ki fara awon ciki tun cikin ki yana wata 3. da kika tafi, idan kika ga yadda staff ɗin suke magana ko yadda suke miki magana ko kuma wajen akwai datti ko na makamancin haka, kika lura da shi, idan kika ga ba za ki iya ɗauka ba ki gudu, kada ki zauna shi ma dan in kin ga waɗannan in kuma kin ci gaba da zama wannan kika jefa kanki a da. Now da yanzu da kin san abubuwan da ya kamata ki sani kafin ki je ki buki na awon ciki a kowane asibiti, idan ki ji daɗin wannan bidiyo in ki maza ki sani wannan bidiyon, sannan ki share da ƙawarki, ki like, sannan ki subscribe channel na Fred Mama. Muna da listin bidiyo kowane ranar Juma'a karfe 6 da yamma, sai mun haɗu da ku. Bye.